A jama'a masu kallo da sauraro barkanmu da sake haduwa a wannan shiri na madubin kabara ko kuma The Usman Kabara Show. Shirin The Usman Kabara Show na Hausa da na Turanci yana tattaunawa ne da Hausawa da majiya Hausa a kasashen duniya amma ba a gida ba saboda akwai Hausawa da yawa a tarihi ko a kasashen duniya daban-daban sannan kuma akwai wanda suna gida suna tafiya wurare kamar yadda muke ganin ku a wurare. Haka. Saboda haka shirin Usman Kabara Show yana tare da wata babbar bakuwa wadda kuma waka baki mai ta baushe ce tafi daɗi. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. To da muke magana. Ana magana kuna magana da Hadiza Aliyu wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. Hadiza, kowa ya san ki da harkar fim amma ba harkar fim ce ta sa zan tattauna da ke a nan ba. Shiri na yana tattaunawa da Hausawa ne a kasashen duniya wanda kuma ana ganin zurfin ruwa in ji Bahaushe da na gaba. Saboda haka ke kuma bayan harkar fim sai ya zama kina kasuwanci. Sannan akwai wata magana da ake yawan yi a ce ai Hadiza ba ma da ta jin Hausa ita ba Bahaushiya ba ce amma yanzu ga ta a kasar Hausa tana kuma Hausa raɗau. Hadiza wace ce ke? Sunana Hadiza, an haife ni a kasar Gabon sannan kuma na zauna kaɗan a can sannan na dawo gida. Iyaye na asalin su 'yan Najeriya ne wa'anda ka san yanda rayuwa take destiny baka san inda za ta kama ba kamar kai ne yanzu ka baro ka zo nan yawwa haka ne. Asali kamar misali a ce daga wacce jiha kila iyayenki suka Adama. Adama. To ke ba Platina ce kenan? Kwarai kuwa. Na sare. Jam alhamdulillah. Oh my god. Ashe na sani. Hadiza, harkar fim ba ita ne kamar yadda nace ta sa nake son magana da ke anan ba saboda kowa san wace ce Hadiza inda a harkar fim ne. Lokacin da na san ki a shekarar kusan 2008 ne ko? Haka. Asalin ranar da na fara haduwa da ke to ko in ce shekarar da na fara haduwa da ke. A wannan lokacin zuwa yanzu a lokacin na san Hausan nan fatata ta kike ya aka kika goge da Hausa Hadiza? Ka san lokacin da na zo Najeriya lokacin da na fara zaman Kaduna na zauna a gidan marayu wanda yake Nasarawa Kakuri wurin Allah ya ji kan rai Hawa Idris? Uwar marayu, yes. Na san uwar marayu. Ita ce mamana a Najeriya. Na zauna a gidan shekara 2 zuwa 3 haka ina zaune. To a wannan gidan ne na koyi Hausa. A nan na rubutawa kike ko karantawa ko kawai muke? No, ka san yara suna akwai yara marayu a cikin gidan nan sun kai 100 a lokacin. So idan ana kuma babu yaren da ake yi in ba sai Hausa. So kuma daga nan kuma sai na shigo. To kice dan dole. Na shigo Kannywood da na shigo Kannywood ka san kullum za a baka script za ka karanta in baka gane abu ba za a gaya maka da kalma haka yadda za ka faɗe shi so sai ka zuwa hankali gradually sai ka na tuna lokacin da za mu yi wani wasila 2010 din nan na ce ma producer din na ce ina son wannan ta shiga fim din nan saboda abu daya na daya tana da sigar wasilar ta daɗin sannan kuma zamani ne sannan ga ta bata da shekaru sannan kuma wanda za a hada ta da shi Adam Zango ne za su dace da shi to lokacin sai ake cewa to kai da za kake son ku sata a fim ai ba ta jin Hausa sosai nace za ta iya karanta script aka ce za ta iya nace shikenan an gama shine I think shine advantage shine having like French as a second language. Kamar Faransanci. Yes, kamar Faransanci. Idan kana jin Faransanci ba, yana maka sauki wurin karanta kowane yare. Zaka iya ka karanta Spanish, Hausa, because duk wanda aka rubuta. Yawa, inda akwai alphabet ake zaka iya karanta shi. Hadiza, a ina kika yi primary secondary a Najeriya ko a garin ku? A garin mu. A Gabon nayi. Ko da ke fa Najeriya ce a garuruwan ku guda biyu Najeriya ko Gabon? Yes. To bayan nan kin yi kaman a ce irin kin tafi jami'a ko wani abu? No, na fara karatu but at a point sai na zo na bari. Kamar yanzu a nan kasa zaki ga mutum ya fara karatu shi kenan aje ni ban gazanci da karatun nan ba. Sai na dauko. Sai kika dau harkar. Yes.
da kika shiga harkar nan ta fina-finai kin ɗaukaka, Allah ya baki abin da kike so na ɗaukaka, sannan kuma mutane suna ta faɗa yanzu kamar yadda ake ce ai Hadizan nan ta bala ai kuɗi ma take da shi, ta yi kuɗi da gaske ne? Rufin asiri ka san kana da kiba kawai kana kama da mai kuɗi ne. Allah ki ce kawai ki kiba yanzu kawai yanzu ka san dai abin da ka tara kamar Allah dai kawai yayi albarka, amma in ni da kai muka fito yanzu sai ka ji ana ce mini hajiya ba a ce to ai ba Haushe ce kuɗi ba sa magana fa Hadiza. A'a wallahi to bari mu tafi wani wuri daban. Akwai dai na abinci. Hadiza, na ga kin fi raja'a yanzu akan harkar kasuwanci, duk mai sauraro da kallo na ya sani. Yes. Me ya ci hankalinki kan kasuwanci? An ce komai kina da kaji, kina shago, kina da me ba sunan wurin Beauty Natural Fashion House. Beauty Natural Fashion House. Beauty Natural Fashion House. Yes. Natural beauty? Yes. To natural beauty in ba ku sani ba kamar ni. Me yasa kika yi tunanin bari ki kasuwanci? Na girma mahaifiyata tana kasuwanci, kuma da na fara harkar fim ina da ra'ayin yin kasuwanci, so kuma Allah ya zo ya taimaka na kai matsayin da na ce okay let me try na gwada na gani, kuma alhamdulillah. Akwai tambayar da nake son miki wadda yan jarida yawanci tambayar shine ya sunanka, waye babanka, ni ba wannan nake son ji ba. Wani irin kusanci, saboda yawanci ana magana a tarbiyyar gida yanzu yana da muhimmanci iyaye da 'ya'ya. Wani irin kusanci kika samu tsakaninki da mahaifa wanda kila za mu ce ya baki goyon baya ko ya buge miki gwiwa? Ina da kusanci sosai da mahaifina, ina da kusanci da mahaifiyata, amma na fi kusanci da mahaifina sosai. Kuma kamar yadda ka ce tarbiyya, I think wannan daga gida ne. Me zaki tuna da zaki tuna babba guda ɗaya wanda zaki ce shine lalle babanki ya ciri tuta a wurinki? Abinda babanmu a kullum yake gaya mana shine no matter who you become and where you go, you shouldn't forget where you come from. I don't know. Ina ka fito, ina za ka, duk inda ka tafi ka manta inda ka fito. Identity ɗinka kada ka manta. Sannan kuma ka kasance mai haƙuri, duk da dai muna da ƙoƙarin mu yi haƙuri. Ita ce to, amma kuma Hadiza na san fa masauraro kuna kallo. A hankali a hankali. Na san kukan dan taba. An ce ba ki a ɗaukar reni. Haka ne? Irin tambayoyin nan ba kowane ɗan jarida yake ba, saboda tunda na kama ki anan sai in miki a studio. An ce ba ki a ɗaukar reni, da an taɓo ta zaki tafi, kin tafi garin buga dambe ko kuma kin tafi ki sa a kama a ɗaure. Kawai yaranta ne ina ga a lokacin, ba yanzu mun girma mun fahimta cewa you have to be patient. Ka zama mai haƙuri, yana da kyau. Hadiza, yawanci zaki ga cewa idan kuka samu ɗaukaka sai a ganku a ƙasar can, a ganku shi zaga ki a Amurka, sai a ganki a Germany, sai a ganki a ina ne. Me sirrin yawon ki? Me yasa kike yawon zuwa gari ki gani? Menene sirrin? Ai daga wata ƙasa na taso na zo Najeriya, so I think it's not a new thing saboda an gani a wata ƙasa, but amma ina son tafiye-tafiye. Tun ina ƙarama ina fata. Wani darasi kike ɗauka ki tafiya? Ka san an ce tafiya mabuɗin ilimi. Duk sanda za ka yi tafiya, darasi da nake ɗauka shine zai baka dama ka iya zama da kowa, sannan ka fahimci mutane a yanda suke, a yanda kuma rayuwa take. Wani lokaci sai ka fita waje ka dawo sai ka ga cewa okay, akwai abin da ya kamata in gyara, akwai abin da ashe mu we are better than others. So I think tafiya mabudin ilimi. Yes, abubuwa da dama idan ka yi tafiya zaka samu ilimi akai. Yawanci zaki ga cewa 'yan mata ƙanana masu tasowa zaki ga za su dinga kallon irin ku suna cewa kai wanta ta haɗa, ai ta yi kaza, ta cimma kaza, ta cimma kaza. Gaya mun babban kalubalen da kika fuskanta kafin ki cimma wannan burin da kike kai, ko kuma kafin ki cimma nasarar da kika samu yanzu? Koyon yare na Hausa. An koya a lokacin irin ba dan ma ba a koya miki zaurance. Kin san zaurance? To wannan Hausan da ake yi kamar ana nan nade ban koya ba gaskiya, amma ina ji wani lokaci. Kamar za a ce Hadiza sai a ce ha waladi walaza. Akwai matsala. To Hadiza, bari in tambaye ki wani abu daya. A Kaduna kike zaune. Me isa kika yi tunanin zaɓar Kaduna ki zauna bayan cewa harkar fim da aka ga kin faro ta gadan-gadan kafin ma ki juya zuwa business? A Kaduna na fara samun dama in zauna, kuma da na zauna a Kaduna sai na ga babu wurin da zan iya zama
da zan samu kwanciyar hankali kamar Kaduna. Kaduna is one of the best place someone can be. Yanzu zai zauna. Yes. So ina son Kaduna. Wa cikin 'yan fim misali na ga akwai su irin su Rahama, akwai su irin su Fatiwasha, na kula ana ɗazawa. Yes, ƙannena ne. And I love them. Kaga misali Fati ba ta ce mini Hadiza kai, tana ce mini Aunty Hadiza, and I respect that. And ina ƙaunar su sosai. Hadiza, yawanci zaki ga cewa a harkar da muke ciki ta duniya ta gaba ɗaya akwai manyan nasarori. Na tambaye ki ɗazu matsala. Wace nasara kake cewa babba guda ɗaya da kike ci da harkokin da kike na fina-finai na kuma business? Nasara yana da yawa ai bara mun babba guda ɗaya da kike da nasarorin da na samu suna da yawa. Ɗaukaka ai nasara ta farko kenan da na samu. Ka samu soyayyar mutane, Allah ya sa wa jama'a san ka a zuciya ko da ba su san ka, nasara ne. So alhamdulillah. Yanzu misali a ce a Najeriya a ce yau ai ga wata yarinya karama wadda take son ta zama Hadiza in ta girma, me za ki ce mata? Ko a duniya ma ba Najeriya kawai ba. Be better than Hadiza. Tafi ki kenan. Ki fi Hadiza. Ta yaya misali za ta yi to? Determination. Okay, ta zama tana da hangen nesa abinda take so ta cimma. Yes. Sannan da haƙuri. Sannan kuma akwai abubuwan da no matter how you want them, duk yanda kake so. Duk yanda kake son abu, zaka duba wannan abin menene zai kawo maka, like menene advantage and disadvantage. Duk da dai sometimes idan kana kan process din wannan abu, you don't really think about the disadvantage. Baka tuna menene zai baka matsala akai. Yes, biyo baya. Sai in ka je wurin sai ka ce oh, sai akwai matsala. Yeah. So but idan kana da wannan abun cewa ina so in kasance kamar for me ina cewa kada ka ce kana so ka zama wani. Wanin ina ya tsaya, wani ina ya fara. Ina ni zan fara, ina ni zan wuce wannan mutum. Ba kawai ka dinga kamar rana ɗaya bane komai. Ba komai rana ɗaya ba. Kuma a hankali, gradually a hankali da haƙuri da addu'a. An ce idan aka gamu da Hadiza aka ce wane ba lafiya ko aka ce wane ba kaza ko wane da kaza ko wane yana neman taimako, an ce kina da bala'in taimako. Kin san Bahaushe ya ce bala'in kaza to an kai ƙarshe. Da gaske ne kina taimaka mutane? I don't know. I don't know. Idan ni ma ya taimake ni. So you just give back. Kana ba da abin da kake zaka iya yi ne kake da shi. Shine kawai. Ya akwai wanda aka taimaka da yawa amma ba sa iyawa. So that's why zaka yi addu'a Allah ya baka abin da zaka iya wani ma ya amfana. Tambayar da zan miki a ƙarshe shine me isa 'yan kasashenmu na Afirka ko Hausawa ko Fulani ko wane ne, me isa yawanci zaki ga cewa idan suna irin wannan turbar da kuke kai zaki ga kaman ba sa samun wani lokaci goyon baya daga wurin al'umma? Kina da kira ga al'umma? Saboda wani lokaci al'umma ta dinga cewa ai mace ce, ai wace ce, ai wace ce. Ba ni da kiran da zan yi. You know, akwai wani, it's a group of young matasa da suka taba cewa he said he doesn't bai yadda da harkar da nake yi ba. Sai na ce mishi he's right, yana da gaskiyan shi, yana da dalilan shi. So ba za ka iya ka sa wa mutum dalilin ka na son abu ba, kuma ba za ka iya ka cire mishi dalili na son abu ba. So kawai for me, just be, wani zai so abin da kake yi, wani ba zai so ba. And ba za ka iya canza mutum ba. So kawai ka yi abin da ka san cewa it's right for you. And then ka bar sauran. Kina da dimbin mabiya a social media. Ina ma ni ne, me ya faru? Na daɗe ba. To ai mu mun ga muna ta yi shekarar ne. Allah na daɗe, it's not like tare da mu aka fara Instagram. So just for me ina gani ma kamar har yanzu muna baya sosai. Za ka ga wa'yansu mutane yau kawai za su shiga su fara, and then za su samu more than even like fiye da abin da kake da shi.
daidai ruwa daidai kurji. Daga ƙarshe ta ƙarshen ƙarshe mece ce shawarar ki ga matasa musamman akan al'amuran rayuwar yau da kullum? Be yourself. Ka zama kai. Ka yi believing da kanka and just do what you can do and enjoy your life. Ku je ƙasa ku yi clicking, ku je ku kalli videos din Kabara's show. It's very interesting. Za ku ji daɗi kuma za ku san Hausawanmu da suke ƙasashen turai da abubuwan da suka yi achieving, saboda ka san there is one thing ba before shows show din nan naka da kake magana da mutane, ba za ka taba expecting cewa akwai bahaushin da yake sun yi nisa a America, professors seriously Allah. So sai da ka fara wannan za ka ce oh wow. And even without knowing them, you'll be proud. So su Hausawanka ne yan uwanka da sauran kai ma you can do it. Thank you so much, Hadiza. Thank you. I really appreciate it. You're doing a very good job. Thank you so much. And I love your house. Thank you so much. This is